Shirin mu kewaya ƙaramar hukumar Bichi. A shirinmu na yau mun kawo muku takaitaccen tarihin garin Ƙarari da ke ƙaramar hukumar Bichi. Ƙarari wani gari ne daga cikin garuruwan ƙaramar hukumar Bichi wanda a lokacin mulkin mallaka aka fitar a shekarar 1913. Marigayi Ahmad Usman shine mutum na farko wanda ya mulki garin a shekara ta 1930 zuwa shekara ta 1973. Bayan rasuwarsa sai ɗansa Bello Ahmad ya karɓi mulki a shekara ta 1973 wanda a yanzu Muhammad Bello shine yake mulkar garin. Garin Ƙarari yana da ƙauyuka wanda suke zagaye da shi kamar su cikin gari, Kaimawa, Gauraki, Keɓa, Makera, Kafi da Taɓani. Ɗaya daga cikin manyan sana'o'i na garin shine ƙira, sai noma da kiwon dabbobi. Babban abin da ake samarwa a garin Ƙarari a fannin noma shine shinkafa, masara, gero da gyaɗa, yayin da a fannin kiwon dabbobi ake samar da nono. Babban koma baya ga ci gaban tattalin arzikin garin Ƙararin shine rashin wutar lantarki da babbar kasuwa ta siye da siyarwa na kayayyaki. Sai dai mutanen garin Ƙararin su ɗauki kayansu su kai kasuwar Bichi ko Badime domin kasuwanci. A fannin karatu kuma akwai makarantar firamare amma babu makarantar sakandare, sai dai mutanen garin su shigo garin Bichi domin yin karatun sakandare. Hakan ne yake kawo babban koma baya kuma yake rage musu himma da hoɓɓasa akan harkar karatu. Rashin babbar cibiyar kiwon lafiya a garin shine yake kawo babbar barazana ga lafiyar mutanen garin, domin kuwa idan rashin lafiya ta yi tsanani sai dai a taho babban asibiti na ƙaramar hukumar Bichi domin yin magani. Wannan shine takaitaccen tarihin garin Ƙarari a madadin Khadija Bello Ahmad da Fatima Yakubu Riga tare da ni Ibrahim Kabir Abubakar. Kan ku manta ku ci gaba da kasancewa da gidan jaridar Bichi News domin jin shirin mu kewaya ƙaramar hukumar Bichi domin jin abubuwa masu muhimmanci a ƙaramar hukumar Bichi.